A jiya ne aka ci gaba da wasanni cikin rukuni a zakarun Turai amma na Champions League. Wasu daga cikin wasannin da za a yi karawar sun hada da Bodo da Maccabi Tel Aviv, FC Porto da Olympiacos, Victoria Plazin da Anderlecht, Lazio da Real Sociedad, sai kuma Manchester United da Rangers. United din tana mataki na 7 da maki 12, ita kuma Rangers da maki 11 tana biye da kungiyar ta Old Trafford. A jiya ne Real Madrid ta ragargaza FC Salzburg da ci 5-1 a Champions League. Ta fada da damanta ta karawan cika gurbi yayin da take mataki na 16 a teburi. Coach Abubakar Usman Babagati magoyin bayan Real Madrid. Makomar Real Madrid Allah da zama fito a cikin mutum 8 da ake nema ba ma wani playoff zamu yi ba saboda nasarar da muka yi jiya ya nuna mana cewa lalle in ma ba a hankali ba kofin bana ma mu za mu ƙara tafiya da shi. Ita kuwa Manchester City ta ƙara dusashewa bayan da Paris Saint-Germain ta doke ta da ci 4-2. Manchester City ta fara zar ƙwallo biyu daga baya aka zare su kuma aka ƙara zira mata biyu a raga inda yanzu haka Manchester City tana mataki na 25 a teburi. Paris Saint-Germain kuma tana mataki na 22 a yayin da Bayern Munich sakamakon rashin nasarar da ta yi a hannun Feyenoord ta kasance mataki na 12 a teburin. Wasu daga cikin sakamakon wasannin Inter Milan ta je ta ci Sparta Praga da ci 1-0. AC Milan ta doke Girona da ci 1 mai ban haushi a ranar Talata. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.